Kausar, lafiya na ganki a rikice? Wallahi mafarkin wata makaranta ne mai suna Hamdala, wadda na yi rayuwa a cikinta a matsayin ɗaliba. Kuma farkin nan yana kadda canza min tunanina. Kausar, kin sa maganar da kuka yi da mahaifinki a ranki ta tafiya makarantar Germany. Umma, kuma mafarkin da ne ba mafarkin makarantar Germany ne ba, mafarkin makarantar Hamdala ne. Kuma haka ne, yanzu abin da nake so da ke Kausar, ki je ki kimtsa ki addu'a sai ki dawo mu ci gaba da magana. Ga ma mahaifinki nan. Yawwa, kina ji? Abin na kana. Kausar, muna lafiya? Yawwa. Kausar, mutanen Germany. A wallahi baba, na fasa zuwa. Kin fasa? Duk san ki da ki je kasar waje ki karatu musamman ma Germany. Yau kuma kin watsa? Kai, Allah ya yi go, Kausar manya. Me ya faru to? To, ikon Allah sai kallo. Na'am. Hajiya gaskiya komai alhamdulillah sai da Allah ya Allah. Kamar yadda kika tsara kika shi kuma a yi komai na tafiya daidai yadda ya kamata. Su kan yaran suna ba mu haɗin kai sosai kusan yadda an musu karatu suna fahimta kuma suna bin dokoki yadda aka tsara mai karatu. Gaskiya alhamdulillah babu wata damuwa. Alhamdulillah hakan ya yi. Kaga dai tun wata da wani ya da kula da makarantar da gaba ɗaya kai na ɗauki amana na cikin gidan da saboda kaga riba layin sa ajin ko? Ok to ina nan zuwa ran shigo da insha Allah. Yau kaga kamar yadda ni ban cika zama ba duk gaba ɗaya wani wata amana da wani kula da wani abin da ya kamata a gida kai na ɗora wa alhakinsa ya kamata ka tsaya tsayuwar duka wajen ganin ka jajirce wajen riƙon amanar makarantar saboda kaga dole ne mu sa idanu a kan yaran nan iyaye su san danka mana amanarsu yana da kyau mutum amana mu kula da su yaransu kuma alal hakika ana jeje da kuma duk da ya kamata ana yi da duba ga yadda ake amfani da makarantar ya kamata mu ma su zama a ban haka wani ce sosai da sosai sai a ganin cewa mun tafi da al'amuran nan yadda ya kamata da Allah ka ƙara ƙwazo a kan ƙwazo da kake yi. Kallo kike? Yawwa. To, yanzu dai na je makarantar da yarinyar nan take so ta karatu. Na je na yi registration nata na gama, na biya kudin school fees ɗinta. Saboda in gobe ma take so, za ta iya fara karatu a makaranta. Na gama da wannan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Allah, alhamdulillah. Kausar tana da babban albishir za ta tsalle ta yi murna. Bare kuwa. Sai ki gaya mata ta yi tsallanta ta yi murnata. Bukatanta ta biya. A gama da wannan. Yawwa, to dama na ce sai na gama da wannan zakaya baki ni kuma sai magana umrata. Bari da ko passport dina. Bare. Yau Kausar tana da babban albishir. Za ta yi tsalle ta yi murna. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Alhamdulillah.
wannan lafiya? Ya aka yi lafiya? Kamar ku ne na gani a mafarki na ko? Hai aka canza wa ɗaya fuska ɗan something like ɗaya. Ai wannan dan kwana ne, mu yan biyu ne. Mu tun makarantar nan an san mu yan biyu ne, kuma ki zo ki ce kin ga wani an san da wani fuska a mafarki ko a me? Ku ne mana, ku ne wanda na gani a cikin mafarki na. Ba ku taɓa gani na ba? Da Allah rabu ne tunda wannan da gani ke ina gaba kin da abun nan. Amma tabbas tun na fara ganin wa'innan na gani a cikin mafarki na san zan haɗu da umar ɗina wanda nake nema. Zuciya da rayuwata an yi su ne domin ki. Rabu rayuwata hakika ke haske ce kuma ke mahaɗi ce ga rayuwata matuƙar za ki aminta da soyayyata. Awal! Nan shi ne. Kun shakka babu awal kai ne wanda na gani a cikin mafarki na. Wayannan kalamun naka sun nishaɗantar da ni a cikin mafarki na. Sai dai kash ban amince da soyayyarka ba. Kamar ya me yake nufi? Ban gane wannan maganganun naki ba. Wannan kalaman ina yin haddasa ne domin na je na faɗa masoyiyata abin da yake cikin zuciyata. Da leta na rubuta sai abokana suka bani shahara suka ce min tsohon yayi ne wannan. Shi na ba su letar saboda na hajjaka kalaman don na je na tunkare ta face face in gaya mata cewa ina ga wannan. Kai awal, kai ka watsa min ƙasa a ido mana. Allah ku ji. Wai ne suna cewa? Wannan ce ta wani tare ni. Wai ta jinna kalaman soyayya, wai kamar ta taba jin wannan kalaman da nake yi a mafarkinta. Mafarki kuma? Ita kuma daga yana dama kun dafa haɗuwa da ita ne? Ni ban taba ganin ta ba masu yau. Ƙa'idodin da za mu fara shi ne kuna ji 110 units 25 plus 3 equals to Uncle Jabir. Uncle Mubarak. Ya ni ya aikin? Ya aiki ya harkoki. Wallahi lafiya. Ka gama period din naka ne kai? Wallahi na gama sauri nake ma zan nufi staff kuma yanzu. Hala dai wajen mutuniyar kawai dai za ka sani. Ka san me? Wallahi yau da ban ganta ba wani zazzabi nake ji. ai labarin gizo baya wuce na koyi. To a gaskiya Uncle Mubarak kamata ya ka haƙurce wannan soyayya da kake da duba da cewa ba ta son ka. Tana yawan gaya wa mutane ba ta son ka. Bara ka yi haƙuri duk matan da suke garin nan kana da aikin ka. Ai ina son anti Khadija. Wato ina tabbatar ma cewa wallahi ba zan iya rayuwa babu anti Khadija. Abun ya girmama. Kai ca kake wasa ne? Ni dai na jin ci gaba da koya yara karatu. Ka gama da naka. Wala wala. waɗanda suke ɗaukan alhakin masoyansu. Ina so ki sani abu mafi dacewa a cikin soyayya shine zuciya ta haƙura da wanda take ganin baya adalci a gare ta.
Ƙawata a shirin kike? Wallahi ina duba wannan abu ne a nan. Idan Allah ƙawata kin daɗe a cikin makarantar nan kuwa? Ƙwarai ƙawata na daɗe, dan a nan ne jini amma gashi yanzu ina senior a makarantar. Alhamdulillah dama tambayin ki zan yi wani abu. Hasali ma ni ba karatu na zo yi makarantar nan ba. Na zo makarantar nan neman wani ne. So, ikon Allah shi ko wannan wane ne? Sunan shi Umar. Amma please ƙawata, Umar nawa kika sani a cikin makarantar nan? So ƙawata gaskiya a makarantar nan na san masu suna Umar. Har mutum 4 ne a makarantar nan amma ban san wane ne da gaske ba. Ƙawata, idan babu damuwa za mu iya zuwa mu je ki nuna musu. Ba ku mai ƙawata. Zo mu je in nuna miki su. Uncle Sani. Uncle Sani. Haba dan Allah Uncle Sani. Ta nan. Muna ta nan kenan. Ya ake ci. A ba dai. Suna cikin babban matsala a cikin makarantar nan kai. Wai amma da gaske ne an taka je ta sharara wani almari. Daga ban ido na ne wallahi. Kamar an ce in leko a jikina na ji ban ma san na leko ba wallahi. To ai ba ku san wani abu da nake so in ga muku ba. Yanzu an taka jija san an kulsa ne take a cikin makarantar nan. Wallahi Allah. Ka bari dan Allah. Wallahi zancen da nake ga muku. To amma ba ma wannan ba. Kusa yariyar nan Kausar abin da ya kata makarantar nan saboda ta yi mafarki tana soyayya da wani yaro Umar a cikin makarantar nan dalilin da sa ta sa babanta ma ya kata wannan makarantar kenan. Ko ita ma Kausar. Ba. Gaskiya tana ruwa. Ba karamar jawon ya ce a makarantar nan ba Allah. Wallahi tana ruwa tsamo tsamo. Amma dai ga sabe bari dai mu fada su da yadda ake cire kawai za ku ji kaga da ai ban san da wannan labarin. Hausa. To yanzu dai hankali ya kwanta ko? Wallahi. To alhamdulillah. Abin da nake so in gaya miki kina ji na? Ki tara hankalinki wuri guda. Ki tsaye da hankalinki ki rubuta karatu. So duk maganar waɗansu ƙawayenki nan ki tattara ki cingine gefe guda. Kin gane? Ki mai da hankalinki a wajen karatu. Sannan kuma ina so ki san wani abu guda. Yau duk wanda kika gani a cikin duniyan nan yana jin daɗin rayuwa. To ya kasance yana da ilimi. Ina so in yi alfahari da ke a duk inda nake. Kausar, ki share min hawaye. Kin ji ko?
a tsaya a yi karatu. Zan masa magana in gyara kalma a wajen shi ya fito min da files ɗin masu suna Umar domin na duba hotunansu ko zan ga wanda na gani exactly a cikin mafarki na idan na gani to wallahi na farin ciki Umar in kuma baki gan shi ba fa mutumina a san yadda matan makarantar da sana shi wallahi barin ba ka wani labari ko wata yarinya in na zo na wuce ko kallo na ba ta yi wace ce ita ko wannan ne ba ta yarinya shi yana cin koyi hausa amma kuma ka san me zan yi sai na sauke mata duk wani girman kan da ke kan tuwa soyayya zan zo in fara da ita ta ƙarya sai na bari ta abinci da ni sannan zo faɗa mata ƙasa yi ba ta san wani ba gaskiya kin ga wa'insu ko ta fulawa albishin goro ga umar ɗin da kike matan na gani a jiki bayan tanki ina idan har tunaninki soyayya da shi ne to akwai wata yarinya sunanta Amina tana tsanin son shi don me za ka mata gaske Allah sarki kina to in ba ki sani ba ki sani ko mutum ko aljan babu wanda ya isa ya raba ni da Umar ne mutum ne ko yi da Allah ba ta wannan Umar din kawai wallahi Umar da za ka taimaka ka karɓi soyayya ta da na fi kowa jin daɗi da farin ciki da kuma sa'a a rayuwata. Ni kuma na za ki taimaka ki daina bibiyar rayuwata da na fi kowa jin daɗi. Me yasa Umar? Me na maka wanda ba shi da kyau? Kar ka manta masoyi fa baya taɓa zama mai saboda tsananin san da nake maka duk makarantar nan ba wanda bai sani ba. Amma ni ce za ka ce na rabu da kai akan me? Gaskiya a'a ba zai ina za ka? Ka santa ne? Ka santa? amma gaskiya da dukkan alamu wannan samuwar ɗaliban da aka kawo na rasa gane me yake faruwa ne amma kai tsaye kawai na son zuciyata tana son ta to abin tambaya a nan ya aka ta yaya ko ba kuma zan ci gaba da kallon ta ba kama bai kamata na furta mata idan son ta ba kai tsaye Uncle, yau ai albishin na zo ma shi ka kyala chatin din nan da ji magana mai daɗi. Ina so ka mutumin sani.
ya yi faɗuwar bakar tasa. Wanwar yawa ce. Wallahi Allah. Akwai wata sabuwar ɗaliba Kausa. Yarinya nan da aka kawo naji to yana bibiyar ta da mugayen kalaman soyayya na sama. Da haka za ka yi amfani, ka san mata suna da kishi. Ka gaya wa malama Khadija yana son kansa. A kaza. In ta ji wannan shi ke nan ta daina kansa. Ka yi bashi ɗinsa wallahi Allah. Ka yi wanda baka taɓa zo mun da magana yin irin wannan. Ai ko ma wakaci ya san ne kyau. Ka ce in aje ta. To, ai dole in gaya ma mutumin da za ka 5,000, 2,000 ai ba wasa ba. Gaskiya ne mutumi na. Mu je. Kausa. Gaskiya ina ganin damuwar da ke cikin gaskiya ta komai ba. Me sai ka ce haka? Saboda ina ganin Umar ɗin da ke mafarki da shi ba shi ne Umar ɗin da yake cikin makarantar nan ba. Ina ina tunanin saboda har ofishin exam officer da ke kuma duka files da sunan Umar. Amma ban ga Umar ba. Insha Allah ba zai zama da gaskiya. Sani ko wani abu ne ke damun magana su in faɗa miki. Ko ta gefe me yake damun ki? Wallahi jiya lokacin da aka samu ya wakar da lokacin assembly ko in suna magana da yi ni dai kawai ya burge ni na ji ina son shi. Allah ya wata ya kamata ku zo ki kawo shi gida da iya da sauƙin kai a harshen. Allah amma fa ni ina jin tsoro. Allah ya wata garki da mu amma ki san menene Masoya? Na wannan anto da Khadija din nan to wallahi tana bala'in san shi a cikin makarantar nan shi ne kawai matsalar ki. Ana son shi wannan matsalar su ce ni ko tana son shi ko menene duk bai dame ni ba ni ko na ji ina son shi. Ba Umar, kai shiru baka ce da ni komai ba. Me yake so na ce da ke? Umar lokaci yayi da ya kamata ka fahimci kuma ka damu da wanda ya damu da kai. Amina kenan ni fara yanzu ban fahimci me yake magana akai ba. Bana so na ji kuma ka tabbatar min da maganar da ka taba gaya min a kwanaki cewa duk makarantar nan ba wacce ta kwanta maka a rai ballanta na har kai soyayya da ita. Duk da dai na fahimci akwai wani abu tsakaninka da Kausar. Wai wata Kausar kike magana akai? Kana nufin ka ce min baka santa ba? Amsar kika faɗa. Amma Umar ka san ina son ka ko? Wallahi lakcan yau ta yi zafi. Wallahi tsaya. Hajiya Kausar. Ƙawata. Dan tsaya magana nake so ne da ke. Oke, ina jin ki. Na ga kamar akwai wata alaka da ki tsakaninki da Umar. So nake na tabbatar da gaske ne ko kuwa Wane ne ya yi akwai wani abu tsakanin da sai an gaya mun? To ni Amina ba wannan ne ta makarantar nan. Wait. So nake ki sani idan ma misali akwai wani abu tsakaninki da shi, shawara zan dan baki wacce za ta iya amfanar ki. Ki rabu da Umar, ki fita da a hanyar Umar. Maybe idan kika yi haka mutuncinmu zai iya ɗorewa tsakanina da ke, kin fahimta? Tuma aiki na take amma ko ba ta zuwa. Dole ne sai ta zo da kanta. Kin gani ma bara in je ɗauko rajista ta saboda kin san fa ni ma aji na akwai yara marasa ji da yawa. Gaskiya ne. Ba damuwa.
shawara ce ka gaggauta fita daga harkar ta tun da wuri ma shine kawai. Ba da wata alaƙa zai yi ɗaukar shawara. me yiwuwa abin da yake yawan tunani yana kusa da ke shi yasa ake cewa ba a rasa magani a gonar yaro amma shi bai sani ba. Kai malam yaran nan wato koya musu wahala ihu ta nan inda suka shiga ba tunan ihu ta nan ta inda suka shiga ba tunan wani lokacin da za ka yi kanka kamar zai tsaki. Ai wannan yaran nake gaya ma ga su dai sun girma a ido to amma dai ɗabi'ar tasu dai sai dai a yi haƙuri dai wannan al'amari dai an ɗauke shi wata me zan ce ne alƙawari so saboda haka a dai ƙoƙari amana ce a samu a cika amma dai dan halin yaran nan karatu ba zai koyi ba wallahi a wajen su wallahi sai a gaba mana da awo an kusa ne tambaye ka dan Allah ka gani gaskiya kana ji na dan Allah ka gani gaskiya dan Allah a zuciyarka ka taɓa jin cewa kana son daga Khadija an daga Khadija kuma to ni yanzu ina ruwan buri daga da ai hanyar daban hanyar jirgi daban ta mota da ko da wasa taɓa ji ba kuma zan taɓa ji ba amma ba wannan ba me yasa ka mun wannan tambayar a ba komai wallahi haka kawai na tambaye ka ka tabbata wallahi to in dai tsami maybe ma ji gaskiya ne wallahi gaskiya I have to go saboda an sana cikin wani kwamiti na ɗaurin auren aboki na zo shi da na koya wa yaran nan Allah dai ubangiji canja mana da abin da ya faru aiki dai ana shan sa barin ji barin ji okay yawwa Kausar neman ki nake dama dan Allah ina so in tambaye ki dama ina ji so nake na san tsakanin ki da Umar tun bayan zuwan ki makarantar nan gaba ɗaya hankalinsa ya karkata ya koma kanki. Amina wannan ce iriyan magana ce ni Hajja da Umar hankalinsa ya karkato gare ni to ina ruwana da shi Sani sun shi ka tabbatar da ina son ka cikin zuciyata ba. Aure Sani sun shi ka tabbatar ina matuƙar ƙaunar ka cikin zuciyata. Kai tsaye cikin zuciya. Ya kamata ki gane cewa neman kuɗi a cikin wata ta ba san da kina mata cikin zuciya to ba ki jin da miki san cewa da mun tike cikin zuciya ba ki ta san ko da kusa ki sani ki sa a ranki kina cin da kai ko abu ba ki cika cewa yau ki wani da ni ina son ki na ba ki tabbata cikin rayuwa ta tura da ki saboda ba mu me ya da me da gurin ne Abu Sani wallahi Allah ina son ka a cikin zuciyata Abu Sani ko sai na fara zubar da hawaye akan ka ne sannan zaka tabbatar da cewa ina kaunar ka ne kuka
kiga idan zan baki cikin wani amma ki sa cikin zuciya ki ce ko da wasa kamar yadda na faɗa miki a zai yi da ba zan taɓa yi ba za ki taɓa samun lokaci ba tsarin ki ba samun lokaci me yasa kuke ba kanku matsala ne a cikin kowane ba tun daga nesa da kowane irin ba duniyar da ke cewa wannan tsarin ki wannan safi wannan zai iya kasancewa da ke wannan zai iya kasancewa da ke ba a cikin ba sa kan mamar ki me zai haɗa da ke wani dura wani ki a cikin yanzu ni bin da cikin rayuwa da wani mutum ba za ki taɓa mallaka sa ya karatu da wani tafiya a su ci gaba da kokari ba so na ji daɗi yana yawan aiki ciki har ya mace su na sa sai miki sabon aiki za sa abu na san yin kore ta wasu Library waje ne da ake ajiye kayan karatu da kuma darasi na rayuwa a haka ke ma nake so ki wanda library a cikin su ke zama Allah kan a wasu na gaci ya gaci ne Allah kan ya hotunan nan sun yi kyau. Wallahi nake ga maka ga yanzu muka yi post na Instagram bayan kaman kana biyu sai mu ƙara su portraits din masu zafi a gane a shi za mu sa Twitter ne a Twitter ma a kai ai ba san me ke in dai ba Twitter ba wajen nan kafa ka sa a status ba na yanzu bane kaga sa da Facebook sai kai wani abu ka gane a Facebook sai dai ke gura uba ai ya gane sai ma mun gama makaranta amma ta ce mun wayi wani yawa magana ko a Facebook ba wayi mun wayya nake kace kai wayya kake nace lafiya a dawo to me zan ce mai ai baya yi alaikum salam ba kina ba mu da ai dole ma ta Ita ne sakin bayan abin da bai kai. Saboda ba ka sa abin da ai saboda ba ka sa abin da kin san fani da ake sanar da mu ko saboda abin da bai amma ke tun da nake tsoron baki da shi kika gaba da mutum in dai kana son farin ciki ya zama dole sai a yi
Kadan an zo marinta zaka kare mata me ya shafe ka a mata komai ma ina ruwanka in ba son ta kake ba ina ruwanka da tarewa dan an zo marinta. Oh sai mutum yana son mace tukunna zai iya kare mata mutuncinta? Koma dai menene yau ina son san menene tsakaninka da ita kuma sai ka faɗa mu. Me ruwanki? Haka ce ba za ka faɗa ba wallahi yau ko me zai faru sai dai ya faru amma sai ka ga. A yanzu ko kuma ka ga abin da zai faru. Ba zan faɗa ɗin ba. Lafiya ba ki da hankali me haka? In baka faɗa ba a yanzu ne za ka gane cewa ba ni da hankali. Wallahi sai ka faɗa mata. Ka me tsakaninka da ita? Na ce ba zan faɗa ba. Zan kashe kaina.